Barka da zuwa Jan Production Channel. Ne ya ɓaci raina ne ya ɓaci ba wani abu bane. Kai da ake gani ɗan iska ko kuma ana ganin ku taron ƴan iska ba ku san kuna zaune da ƴan iska kuma ku a tantar da ku bane. Yarinya za ta ɗauki niƙabi ta zauna a gida tana komai nata kamar Salaha amma mene ita ne babban ƴar iska. Tana zaune a gida su ake mu kallon salihai oke su yan aljanna mu yan wuta mu da muke neman halas to na rantsa da Allah an kun san tsiyan da yaran nan ke tsulawa a fadin Najeriya wallahi tallahi kare ba zai ci ba mama shekaran ki biyar baki hau jirgi ba yarki ta hau jirgi zu Abuja baba me taje yi mama me taje yi halas take nema koko haram mu kuma kuna gani ne iya wuya dai zufa dai muna hawa gari kuna gani muna neman tarkoban mu amma mu ne ƴan iska mu ake kallo a iska su kuma manyan kasan an ce su tallafa ba za su taimaka ma ba dan Allah fa neman ka suke da wani lalatan ko da wani abu to mu ba mu lalaba ba bari an yi iskanci da mu ko ba bari an lalata da mu ba dan Allah dan Annabi ku duba wannan lamarin ku gani manyan kasan mu ke neman su ya mama ki gane manyan kasan mu ke neman su mu ba su jari ba su ba su koma amma mene lalata da su suke yi ba wani abu ba kuma shi sa ba za mu samu ci gaba a Najeriya ba a zaman lafiya ko da yaushe cikin rigingimu nan an yi can kullun zina ta zama ruwan dare fi sabilillahi to mu da ake ganin iska mu neman na kanmu muke yi su kuma can su je su gaba da wallahi ranar tashin kiyama akwai hisabi wallahi akwai hisabi ku kula mamu ku dinga la'akari da yaran ku 200 haka suke harba shi cikin Abuja 200 150 50-70 ga uwar zoma ga kuma kawalai da suke has connection ana waye fi sabilillah abun ya ishe ni na bashi sa na fito in yi magana saboda mene mu ake kallo a in iska mu da muke neman halal dan mu da zufan mu kai ku taba doron uwar su ma kai uwar sa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya yan uwana ina muku fatan barka da juma'a da fatan kuma kuna cikin koshin lafiya. Yau video na dai ya tashi ya yi tattaki tas ya tafi gurin yata Safara'u na kwana 90 a nan na santa a nan na fara ganinta yanzu na ji ta ce ta dawo Safa ina ganin videos naki gaskiya bana jin daɗi bana da ta inda kuma zan miki magana in same ki sai ta nan ɗin a nan ɗin ma ba wai zan miki magana bane ina cikiyarki ne in akwai wanda ya san number Safa in akwai wanda ya san numbanta don Allah don Annabi ina roƙon shi ya je ta comment section ina ya ce min yana da numbanta ni zan yi following naka sai ka tura min ta DM ina so in yi magana da Safa idan iyayenki suna raye Safa ina roƙon su don Allah don Annabi su saya da roƙon Allah da addu'a Allah ya fidda ke a inda kike dinnan ku kuma wannan maza da kuke tare da ita kuna da kanne kuna da ƴaƴa ina so ku ɗauko kannenku kowannenku ya kawo kanwan shi ya haɗa da ita ku ke yin wannan abun da kuke yi tare da ita bai kamata ku yi mata abun da take ba yarinya ce karama ka ganta dai ka san har yanzu bata san ciwon kanta ba ni duk abun da zaki faɗa kai na koranki ya ɓaci Safa sai dai ki yi hakuri don ke ya ce a guna ba zan ji daɗi in ga ƴata tana abu haka in bari ba muna taya ki da addu'a idan iyayenki suna raye to akwai bidiyon da naga kin je wajen mahaifiyarki baki nuna mana mahaifinki ba in yana raye to don Allah don Annabi a tashi batun Safa uwarki kam na ganta a video kin ce kin bata surprise visit unexpected one ta rungume ki ta abun nan don Allah mahaifiyar Safa ki duba mata duniyanta ki duba mata lahirarta ki sani kuma za mu mutu muna yi amma kar ya kai wancan level natan din ya wuce shekarunta ta yi karami bata san decision in kanta ba matukuna na san in ta ga video na ranta zai ɓace amma ban fara yi mata faɗa ba tukunna ina neman number ta ne in kuma Allah ya sa video nan ya kai gare ki da kanki ki min DM Safa ki min DM ina so in yi magana da ke na tsakanin ya da mahaifiyarta lamarinki yana taɓa mutane da yawa a zuciya ba sa iya su fito su yi magana ne wani yana gudun zagi wani yana gudun hantara da sauransu amma duk mai son ka shi zai ce ka gyara ni ke ya ce a guna ba zan so haka yana faruwa da yata in bari ba gaskiya so don Allah duk wanda yake da numban Safa ya bani numban ta ina son yi magana da ita ba a nan ba ya zama dole ne yin video na saboda ina neman ta ban san ta inda zan contacting ɗinta ba mu huta lafiya
to Safara'u wallahi sai na tona asirinki ba kin zo kin turo kin ce wai ko me zan faɗa ba naji abin da kike cewa kin ce duk abin da zan faɗa in je in faɗa ko kuma in tona asirin ko so yau zan tona asirin duk duniya ta dauka jama'an TikTok yau sai sun miki juyin jakar da baki taba tunani ba wallahi sai na tona asirinki Safara'u ba safa ba ko ba ko menene ba in ba sai na tona asirinki ba Allah ya tsina duk duniya sai ta dauka Safara'u ashe dama abin da kike yi kenan to kin biyo ni ta private kin turo popotu kin zo kin turo wani ya sunan shi Ola yake ko Ola kanun ko me ya kin turo shi ya zo ya kawo min kuɗi na ce ba zan aishi cin hanci ba to wallahi yau sai na tona asirinki duk jama'a Kano sai sun sani sai an yi Allah wadare da ke wallahi sai na tona asirinki Safara'u wai ashe wannan bidiyon waƙan nan da kika je kina yi kina Safara'u waƙan nan ta tashi kaina an gaya miki wallahi waƙan nan ina yin ta munafikai nufin ko in mata kazafi ko in mata sheri bana sheri bana kazafi bana zuwa na yada jita-jita ni duk masoyan annabi Muhammadu ina yin sa kuma ku dinga yin fatan alheri da mutum saboda duk inda Allah ya harkacin abincin mutum anan ya take sai an yi haƙuri yadda kuke a harkacin ku a can ita ma tun da Allah ne harkar wakar ta anan za ta ci abinci Allah ya ba kowa rabansa sannan Safara'u kin san abin da sai hankula ajiyun ba ko kin sani da sai na ji ki ranan ba ta na asaba sai na ji totsiya ki fi kin koloni yanzu me za ki iya cewa a zuwan mu Niyami? Me za ki iya cewa a zuwan mu Niyami? Gari ne mai daɗi sosai. Kin ji daɗin Niyami? Wallahi ba kaɗan ba. Gaskiya ni ma ina jin daɗin Niyami saboda weather yana da daɗi sannan kuma ba a ɗauke wuta sannan kuma gashi ba rana ba zafi sosai. Yana very nice. Muna yin ku 'yan Niyami, muna son ku 'yan Nijar. Ke Safa ina za ki? Ga ciki, ga goro, ga ruwan sama ya tattage kasar ya dukan wandonki da kyau. Ɗaki da ku wallahi na rantse da Allah. Barka da zuwa Jan Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.